Falastin da abin da yake da alaka da shi kenan. Sai mu kuma kan gabar magana ta hudu, Masjidul Aqsa shi kadai a matsayinsa na masallacin Qudus, dan mu gane matsayinsa a wurin mu musulmi. Kar mu rinka jin ana rikici akan Masjidul Aqsa, mu rinka ganin matsala ce da ta shafi mazauna wannan yanki, waɗanda ma iya cewa asalin su ko dai Ibraniyun ko kuma Kana'aniyun, in mun duba tarihin da yafi kowanne tsawo, cewa su ne mazauna wannan yankin, wanda mu yanzu Hausawa ne da Fulani da bare-bare da Yarbawa, ba mu ba Kana'aniyun bane ba, mu ba kuma Ibraniyun bane ba. To amma mu san meye masallacin Masjidul Aqsa. Alal hakika Masjidul Aqsa masallaci ne mai matukar muhimmanci a wurin mu musulmi. Hadisi ya tabbata cikin sahih Bukhari da Muslim daga Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kare da a gare shi, ya tambayi manzon Allah yace wani farkon masallaci ne Allah ya azawa mutane a ban kasa? Sai manzon Allah ya ce Masjidul Haram, masallacin Makka. Na biyu wa Baitul Maqdis, da ko masallacin Qudus, masallaci na biyu kenan. Sai aka tambaye manzon Allah kan bainahuma, a tarihance menene tsawon shekarun da ke tsakanin ginin masallacin Makka da masallacin Qudus? Sai manzon Allah ce 40 aman, da shekaru 40 kadai masallacin Makka ya girma Masjidul Aqsa wajen ginawa a tarihi. Kawo ku masallacin Makka farkon masallaci kenan, inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. A ce a takaice masallacin Qudus namu ne, irin yadda wannan masallacin na Umar bin al-Khattab da ke kan titin Zaria Road a kanan Dabe yake a matsayin namu mu musulmi. Haka masallacin Qudus ma namu ne, irin yadda in wani arne yace zai zo ya kai farmaki ya keta alfarman masallacin Umar bin al-Khattab, za mu bayar da jinin mu wajen kare wannan masallaci. Haka ya zama wajibi a can gurin mu yi fattaqullaha mastata'tu. Na biyu, hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, manzon Allah ce la tushaddu rihalu illa ila salasati masajid. Ba a kulle kaya a ɗauki guzuri a yi tattaki ko balaguro dan zuwa a girmama wani wuri sai wurare guda uku. Wuri na farko al-Masjidul Haram, masallacin Makka, masallacin Kaaba. Wuri na biyu manzon Allah ce wa masjidi, da masallaci na. Wuri na uku wal Masjidul Aqsa, da masallacin Qudus. Ya halatta ka ware kudinka na musamman, ka sai tiket, ka nemi visa dan ka kai ziyara ta musamman zuwa masallacin Qudus, irin yadda ya halatta ka yi haka din dan ka kai ziyara ta musamman dan zuwa masallacin Makka ko masallacin manzon Allah da ke birnin Madina. Dan hadisi ɗaya ya hada su da juna. Wani hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Ba ma wannan ba, Masjidul Aqsa wuri ne da Allah ya albarka a daura da shi, wuri ne da ya zanto hamzatul wasli bainal ardi was sama, tsakanin sama da kasa. A tafiya mai nisan zango da ba wani matafiyi a duniya da ya taba yin irinta in banda manzon Allah, zango ɗaya yayi a hanyar shine masallacin Qudus. Ita ce tafiyar Isra'i da Mi'raji. Shi Isra'i din shine ratan tafiyar da ke tsakanin birnin Makka zuwa Masjidul Aqsa. Shi Mi'raji din shine daga Masjidul Aqsa zuwa sama, ba ta ɗaya ba ta biyu ba, zuwa saman sama, zuwa inda ya rinka jin sarifa a kalamil qadar, motsawar kai kawo alƙaluman kudura sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Sarki ya tabbata ga ubangiji wanda ya tafiyar dare da bawansa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tafiya a wani yanki na dare daga masallacin Makka zuwa ga al-Masjid al-Aqsa, masallacin Qudus, allazi barakna hawlahu, wanda muka sanya albarka daura da shi, inda Allah subhanahu wataala. To kaga masallacin Qudus a Qur'anance, masallacin Qudus a hadisance, a islamance, masallaci ne namu, domin shine masran nabi sallallahu alaihi wasallam.
daga makka zuwa kudus akan buraka aka yi tafiyar. Wata dangin dabba ce da aka ɗauki manzon Allah a kai, nisanta shine idan ta daga kafarta inda za ta ajiye iyakacin inda idanta ya hango za ta ajiye, in ta sake dagawa iyakacin inda ido ya hango za ta ajiye. To ko da ganinta a ce daidai yake da ganin madaidaicin mutum daga cikin mu, kaga madaidaicin mutum daga cikin mu kila zai iya hango abu kilomita 2 ko 3 a gabansa a lokacin da babu hazo, babu duhu, babu duhun dare, ba kaza. To a ce idan ka daga kafa sai kilomita 2 ka ajiye, ka sake daga sai kilomita 2, ai kaga tafiyar mai yawa. Daga can gurin kuma aikin buraka ya kare, daga nan zuwa sama mi'raj kenan. A takaice dai kun ji masallacin Kudus, kun ji matsayinsa. Gabar magana ta 5 sai magana akan Yahudu. Da suna ce da ku